gatan rigar an saki buldoza sai aiki an zo karshen maki raka babban daki jagora dan kirki baba jirgi baban mota in kai ka huta idan lodi sai kanta yan jima sai fata sai da burada mota zafi baban ita kai ma bude data ga wakar ka jita ta wuyi sun dai zamta ka ji kuka zaben yaro ban ga hero albishiri ce goro masu babban karo tantan karshen karo sai ba zumbin doza an turza an murza an kai karshen izza samai kotun kuza mai canzawa weza ban ji wa harshen ba yanzu kuna murna bai da fata fa baba zaɓin yan Nijar da mutanen Nijar waye zaɓin ku wanda ke kishin ku waye alƙiblar ku mai shiga lamarin ku bazum ne mutum na mutane bin salikairi ne babban jigo ne gare nan zaki nan Muhammadu bazum kenan mai matasa kenan mai talakawa kenan mai tausayin jama'ar nan na tarayyar nan bayan da yanse tarayya ce I'm sitting exactly